Ku ji tarihi na kawo muku labarina, a takaice nake so in yi nasar za ku fahimci nufina. Yarinta farin girma kowa ma da hakan ne ya soma. Da farko ni dan Kano ne, an haife ni kwana wadda yanayi na zama ya samun tashi ta dimbir tana mun kako. Unguwa ta yan baiwa malamai na addini ba dama, a fanni na harka ta waka akwai malamai na ciki ma. Ga Amina Ala gadin ga Salo ya ji sauran ma. A cikin ta na yi firamare har da islamiyya ma. Bayan na kammala firamare jiniya kwamashal na koma. Ban kammala ba ina ta zuwa sai na samu yar wata dama. Da samun kuɗi a harkar kanikanci na mashin nake ma. Kasam lokaci ɗaya na shawarar karatu gida za na koma. Na zo ultimate ne sakandiri, a nan ne fa girma ya soma. A wata rana na fito sukul da niyyar gida za na koma. Sai na hangiyar bebi kyakkyawa fara tana tsaye kan hanya. Kasam santa sai ya shige mini zuciya, ina tunanin ta yaya za na fita so a gare ta na same ta zuciya ta sayaya. A ƙarshe ne yanke hukunci ne sallama gare ta amsa. Na kwaso kalamai na manya ne gare ta aiko ta amsa. Muka fara soyayya da ni da ita ƙauna muka dosa. Na rera waƙar zibebi kyauta gare ta ƙauna ta kunsa. Ita ce waƙa ta fara ni ne yan waƙa ne ya amsa. Daga nan abokaina suka fara waƙar gakar da kabarta. Da akwai alamun harkar waƙa kana da sa'a cikinta. Na ɗau shawararsu na fara sako ta tunni da su ne mikidinta. Yanzu ya zamo in na yi waƙa al'umma suna so su ji ta. Alhamdulillah Allah kai ne ka bani baiwa na yi ta. Sannan ka sanya da al'umma in na yau suna sauraron ta. To kun ji ɗan ƙaramin tarihi na tiji ne mai waƙa. Ina son ku dukka masoya na ni da ku ba za mu rabe ba.